boy Al-Hussein. Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya. Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya. Gaban kiɗan sarkin sauti Al-Hussein zakaran shiga kilishi ne ke yin baitin aya aya kan wannan harka. Ni so nake ko da malam idan ya ji sai ya taka ya ce da ni ga mai nono aya aya. Mai san ka zo wannan tasin akwai batun cire takalma domin cikin wannan harkar ana bidar mace mai himma. Ni na fi so na ga kyakkyawa ta girgiza ko da ta sama ta ce da ni ga rawar sautin aya aya. Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya. Kusan ruwa shi sarki ne da kansa zai nemo hanya. Ki dai kula na lura akwai girin wata yarinya. Mun murmusa ko almara da rakuni ya taka kaya. Ga wacce ba ta yi liki ta jaje can kar ta yi takun aya aya. Ku zo na ba ku salon juyin da za ku yo takun nasara. Da na gajin mata zauna ruwa ya koro babban zakara. Ko alhajin hajiya na san aya aya ko mai dan mara. Rawa rawa wannan takun sai mace mai dakon aya aya. Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya. Rawa rawa sai mai himma, ruwa ruwa sai mai azama. Dawa dawa sai yin garma, kace nace aikin yan kulma. Balbali sai alaramma, shi ko falke sai da takalma. Liman sai da dadduma, shi ko zaki sai dai azuma. Wani daɗi na nan a sama, samma samma jirgi a sama. Aya aya ga takun aya aya. Mai nono aya aya, mai nono aya aya, ga mai nono aya aya, mai nono aya aya. Kilishin mai namijin sautin da ke saka 'yan mata buta. Inda ana biki babu lalle akwai aikin ganda. Mu babu mu a fagen tsada idan kawai kan kina hadda. Mu so ganin din mu cuccure Al-Hussein ya bugan sautin aya aya. Mai nono ni juyin aya aya, ni juyin aya aya. Mai nono aya aya, wayo aya aya. Yeah, Al-Hussein record. It's your boy Al-Hussein. Yeah, Al-Hussein record. Hanka ki ya mai da ɗan uban wani naki walla baki tsoron Allah. Mun riga su mun ce Allah mun wuce wa shafar jinnu. Lahawala ce ke aiki mu za mu kai da kun faye kunu. Ta kamar mu manzan Allah jika gurin adananu. Addu'ar uwa ta bi mu dama gwagwarmaya mun saba. Igiyar rama na barki rana tana saka kiki tsinke. Kan da kora hanyar daji nan sa akalla in aka nike. To ni zumin da ke na shashi da dumin sassan da ya wanke. To karki canza linki fuska biyun ki ba ta da riba. Ni gidanki mai zai kai na an yi walƙiya na ganki.
ba kuwa dare mina ji gunki ban zama dan aiki. Ni sai godiya gun Allah ayyukanmu sun kai aiki. Ki bar ni tindini na barki wane rago da rigar saki. Marga mugun dutse kowa da ke ni sai ya faɗi. Samagiya na kan hanya ni in da wanda ke min kaidi. Ni muruci ne kan dutse ne addu'a a ranar idi. Na riga da na gano kiya zaki yo da 'ya'yan gwayi ba. Cinnaki ya Allah baki tsoron Allah. An kaji mai da ɗan uwan wani yaki, walla baki tsoron Allah. Real Mix. Bani tambari Al-Husaini bai shiga. Ke fari da juya, ke Habiba juya, ke Safiya juya, ke Ruqayya juya, ina Amira juya, ke Humaira juya. Wannan kiɗan mata ne duk ku juya. Kilishi mai aman sauti ne ya zo da ganga. Matan gurin ga kai mata ne su sanya riga. Na dade da gane murfi ga tansalanga. Wannan taron girma ne an tara suga. Juya mana ke fadila juya ainihin gidan kudi. Taka mana ke labila taka nan din wajen kudi. Kar ku so magunya ni din jinin kudi. Al-Husaini darakto wallata kuce. In baitocin kilishi mai waka zan yi dan kudi. Yan mata naku namu ne mu ma namu na kudi. Za ku gane zancen nan tambaran kudi. Juya taki baby san kwa. Taka kar a bar ki can baya a makai. Ban zuwa inda ba ku to me za da hora. Gayyan na ayya gayyar yan tagiya da kura. Ina ganin nama ya zanna ɗauki fara. Shi yasa na zo nan gundun sila da kara. Ashe da nan gurin ne aka kare wasance. Ashe da nan gurin ne haduwa ta kai ce. Ashe da nan gurin ne liƙi ka sami wuce. Ashe matan gurin nan su ne wuce wakilce. Ashe matan gurin nan ne ransu ma da lace. Ashe matan gurin nan samun su nasara ce. Kun gani da mata rabuwar mukaddara ce. Biki yayi biki shine muka zo da ganga. Ga kilishi mai waka Al-Husaini doka. Biki shine muka zo da ganga. Ga kilishi mai waka Al-Husaini doka. Biki yayi biki shine muka zo da ganga. Ga kilishi mai waka Al-Husaini doko sauti. Biki shine muka faso da ganga. Ga kilishi mai waka Al-Husaini doko sauti. It's your homeboy Al-Hussein. Zagiradi Real Mix. Yeah, Al-Hussein record. Shiga ban ɗauka ba ba ta fito da farawo. Ta ya bebe zai fahimci yare na makaho. Idan kwarkwasa da jaye-jayen ta jawo abin magana yaudara kwarai na mini ciwo. Muna nan muna ganin ku. Yan jamu da zani, Bibiyar mu buge da kanku. yan
ka gurin masu bidar mu. To Allah ya nufa amintin da rabon mu, me yasa kuke ta bibiya kan lamarin mu? Dole ku gan mu ku bar mu kunji, yan jamu da zagi, me haɗo sukari da yaji, yan jamu da zagi, na san tifshi ake wasaci, yan jamu da zagi. kare ce kada haushi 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 mara gunji. Kilishin ne TikTok zan kare, ina mabiya sai ku zo mi takun mu more. Mu nuna wa masu jaye-jayen mu da zagi, akwai komai gunmu yadda Allah mu ya hore. Akwai manyan mata masu kira ta amore, akwai sirara da ke saka oba ya zare. A TikTok da 'yan shawalwalai gagar tsere, akwai kyawawa na gaske 'yan gane mutane. A doke ba ma doku ba, yan jamu da zagi, a cinye ba ma cinye ba, yan jamu da zagi, kilishi ba zan damu ba, yan jamu da zagi. alwasan mai tambara da gangar fasa dutse, ka doka wa kilishi don magautan musura zai muje dai kani baba danne su da waini. Yan jamu da zagi, yan jamu da zagi, yan jamu da zagi. Da amana ni da ku kauna ta iso, Ahmad kilishi ne
Yawwa, sannan zan ba da maganin yin silimin idan kana da tumbi. Saboda